wani misali mutum ne babansa ya rasu aka yi magawar sallah baya nan, saboda haka yana da damar ya je kabarin ya yi ma wannan kabari sallah. ai in ka lura shi manzon Allah aula bil mu'minin min anfusihim, musulmai gaba ɗaya ba su da waliyin da ya wuce annabi Muhammad. shi yasa manzon Allah yake cewa sallah ta ga mamata yana haskaka musu a cikin kwanciyar kabari. so kaga manzon Allah waliyi ne ga kowa, saboda haka yasa yake da damar ya je ya yi magawa sallah bayan an riga an binne ta. don haka idan kai ba waliyin wannan mamaci bane to bai dace ba. to wannan sabani da aka samu daga malaman sunna, kuma wannan ita fahimta ita ce mafi inganci, ita ce mafi dacewa, fahimtar al-Imam Malik Allah madaukake masa rahama da al-Imam Abu Hanifa. idan kai ba majibinci bane ga wannan mamacin to ai addu'ar ka tana isarwa. amma idan aka ce wanda ya rasun makusanci ne gare ka, kamar da ake cewa akwai walittaka tsakaninku, kamar ɗanka ne ko mahaifinka ne ya zama to an binne shi kafin ka zo, wannan ba laifi bane don ka je kabarinsa ka yi mai sallah, ba laifi bane. amma ba ka da kusancin jini ko dangantaka da wannan mutumin, ka yi masa addu'a kawai Allah ya fi mishi, wannan shine mafi sauki.